zuciyata ke ce, ke nake so a cikin zuciyata ba tamkarki. Na wanda na yoje ke ce na gani, babbar nasara ta ce yau ga mu a tare. Kina tafiyarki a cikin sassarfa bayan shauku, cikin nutsuwakin ta adokin fesa turare. Ka tuna mun zauna ni da ke har ma muka ɗan tattauna batun soyayya, ka da ke ba zancen ware. Kin furtan kalmar nan mai kawar da tunanin zuci, inda tunaki ko yaushe in ji ina kewarki. To ki ji zancen soyayya wanda ya faru a mafarki, ga reality ya zama abun ba wai ba. Gane mafarin soyayya na da wuya na shaida, yadda nake ji tamkar ma ba ni ne ba. Ban fara ba, baya nufi ban shirya ba. Kauna lokaci ne kowa da nasa na duba. Yau gano ya zo na yau gamo da diya mai kima. Lambun kauna zan kai kiki zauna don murnar ki. Na samu auni na auna duk a cikin 'yan mata, da ke na dace zuciyata ke ta zaba. Muradin raina dukkan lokaci na ne na baki, ko ina kike ki kira ni ba zan ki zuwa ba. Cikar burina baya wuce ni dai in same ki, ki zan matata haƙƙinki ba zan tauye ba. Murmushin fuskarki shi nake so ni na gani ko yaushe, sabanin wannan ba na so dan yi gani fuskarki. A biki a baya inda kika zo magana ta kare, kin zama babba duk da yake ce karamar su. Tauraruwa ce mai haske ke ake kira Zara, ko a ado ma su sun san kin zarta su. Baki da wauta ni dai nutsuwar ki tana burge ni, diyar manya domin kina ajiye asusu. Ki saka na a zuci dan a san ki ni dai na kai bango, ba zan gaza ba komai ni zan yi dan burge ki. Ina amince soyayya ta wadda ke zan kulla, ke ma ki yarda karki ce mini la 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 la. Ko aka manni aka duba da ni da ke daidai ne, haɗin miya
zuciyata ba tamkarki.